wakili na Kazauraro na gwiwa da yan kwashi, ɗaki tilas a lallaba a yi maka kyaure, da an ji ana guda baba to an ga amare, kamshi sai dai a lallaba gun su turare, wuta ta kara ta kwana ta zarce kirare, APC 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 zanna, kowa ya yabe ka zanna sai na yi yabin shi, kowa zage ka zanna sai na bi ta kai shi, sai na masa baitukan da an gaza gano shi, na san kashin kare ba za ya yi taki ba, ga kuma haifan dai da na yi kiɗan fasile da mata sun tashi, a tafa mata haifa, matar zannan Kazaure mata sun santa, ka san su a hannunta, keke musu kyauta, haifa tana jina, a cewa zannan Kazaure ga na a duba ni, zanna na dan modi, amanar dai gwamna, auta imrana ne na zo ni da yan amshi, wakar ta tashi, murya ce jari, da wakar Mungamsu, Kazaure da ronin da gwiwa kana da yan kwashi, mu kai mana daidai, shi likuti oho, APC dodar, 27 na nan, zanna daren dandam, garkuwar na kasassu ana yaban aikinka, guragu da makafi suna yaban halinka, ba ni na faɗa ba kurame sun gamsu, dan kai ka kula su, kai ke maganar su, bukatun su yana nan, ma'ana ƙuri'ar nan, zanna daren dandam, ba ma da irinka ko